Ahalan C Tech. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga mahaliccinmu Ubangijinmu wanda ya ƙara sada mu a cikin wannan watan gida ko in ce wannan tasha tamu watan Ahalan C Tech. Kuma ba za mu manta ba muna salati ga fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kamar yadda aka saba kullum ni ne naku watan Ahlul Bayan wanda nake jagoran wannan shirye-shirye a wannan gida na Ahalan C Tech. Don Allah idan kai mai sauraro yanzu ka zo wannan gida tamu ka yi haƙuri ka danna mana alaman watan subscribe, ka danna mana alaman subscribe da kuma alaman ƙararrawa ta yadda da zaran watan muka sauke watan bidiyo za a sanar da kai. Sannan da Allah muna roƙon ka kai shiya ƴan uwa su masu ƙaru musamman mu abubuwan da za mu yi muna la'akari da addinin mu ciki wanda za ka iya samun watan lada cikin haka. Hakan nan muna roƙon ku da Allah kuma na like domin watan YouTube ta ƙara sanar da al'umma sosai. Abin da za mu gabatar da yardan Allah shine watan bayani yadda ake editing ɗin bidiyo, yadda za ka editing ɗin bidiyon ka duk wanda zai YouTube ko Facebook da sauransu. To dole kana buƙatan ka iya editing bayan ka ɗauka bidiyon ka da waya ne ko da kyamara ne, dole za ka iya editing ɗinka watan da waya ko kuma ka yi da watan na'ura mai ƙwaƙwalwa watan kwamfuta kenan. Saboda haka sai ku biyo mu a cikin shirin domin ku ga Subscribe for more videos. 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 Subscribe for more. So kamar yadda muka yi bayani, abu na farko da ya kamata mu gane shine dole a matsayinka na YouTuber ko kuma a matsayinka na watan content creator, dole ne ka san yadda za ka ɗauka bidiyonka wala da waya ko da kyamara, dole ne ya zama wajibi ka sani. Bayan nan shine abu na ɗaya, mataki na ɗaya. Idan ka iya ɗauka to daga nan kuma za ka yi editing kafin ka watsa shi a social media watan shafi na sada zumunta kenan kamar su watan Facebook, su YouTube da dai sauransu kamar su TikTok. Idan ka gyara bidiyon ka shi zai sa mutane su kalla bidiyon ka yadda ya kamata da kyau. To me da me kake buƙata a matsayinka na mai waya? Tunda galibi wasu ba su da kwamfuta, wani ma ya sai kwamfuta ma bai san yadda zai operating ɗin kwamfutan ba. To kaga yana buƙatan watan kenan zai amfani da wayansa. To kai da za ka yi amfani da waya da me kake buƙata domin gabatar da wannan aiki naka na editing? Dan uwa, abu na farko muna da application da dama waɗanda insha Allah za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya kusan guda 5 wanda mun yarda da su mun gwada su suna amfani. Za ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya za mu muku bayanin su insha Allah, sai ka duba wanda ka dace kake so ka yi amfani da shi ka yi amfani da shi. Daga ciki na farko akwai watan KineMaster wanda shine na farko, KineMaster wanda kowa ya sani yana da ababe kaca-kaca a ciki, watan wanda idan ka yi editing ma ba za a ɗauka da KineMaster ka yi ba. Abu na biyu kuma wannan shine PowerDirect watan shi ma application ne wanda yake da ababen da ma KineMaster shi ma bai da shi kuma yana da daɗin amfani. Watan shi ma za mu yi bayanin sa, ku dai ku mana subscribe. Idan kuka mana subscribe duka wayannan za mu bi mu yi muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Kuma za mu muku ta yadda kowa zai fahimta ka san yadda ake editing da su. Na uku akwai VN, shi ma application ne mai tarikice wanda idan baka ƙware ma iya editing ba za ka iya amfani da shi ba. Sannan wata mun gabatar da na uku ko, to sai na huɗu kamar da na alƙawarta mana akwai InShot. InShot shi ma application ne wanda yana da daɗin amfani wajen watan editing, wanda za mu iya cewa shine ɗan autan su a cikin waɗanga guda 5 ɗin. Sannan na ƙarshen su akwai watan CapCut. Shi a wajena gaskiya yana da sauƙi ƙwarai da gaske wanda mutum zai yi saurin gane shi fiye da sauran, amma duka suna da daɗin aiki. Akwai wasu watan features da watan wasu ababe da kake so ka yi ba ka samu a KineMaster ba za ka iya samu a PowerDirect
ko baka samu a fara version baka same shi a CapCut. Shi yasa amfanin ka san waɗannan kenan kuma ka iya ta'ammali da su ta yadda idan baka samu abin da kake so a nan ba za ka iya samu a wani wajen insha Allah. Kawai da abin da muke so da ku kamar yadda muke faɗa muku a koda yaushe, ku biyo mu a cikin shirin namu, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙarawa ta yadda da zarar mun sake bidiyo ita YouTube za ta sanar da ku domin a gudu tare a tsira tare insha Allahu. So mun gode da yadda kuke ba mu haɗin kai. To amma kafin mu tafi zan ba ku wani aiki, wanne misali kuke so mu fara da shi? Shin CapCut kuke so mu fara da shi, ko KineMaster, ko Power Direction kenan, ko kuma mene, ko kuma InShot, ko kuma watan VN? Wanne kuke so mu fara muku da shi? Ku rubuta mana a wajen comment wanda kuke so mu fara da shi, so da haka ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah da mun suburbuɗo muku bidiyoyi makamantan waɗannan da waɗansu ma insha Allah masu zuwa. To ni ne naku Ahlul Bayan, a nan nake cewa assalamu alaikum. Amma kafin mu tafi muna roƙon ku don Allah, idan yanzu ka zo wannan tasha tamu, danna mana alamar subscribe. Idan ka danna, bari ɗan dakata ma ka danna, yawwa ka danna ko, yawwa, to da Allah danna mana alamar ƙararrawa ma, danna, ba abin da zai rage ka da shi, danna mana, saboda da zarar mun sauke bidiyo YouTube za ta san da kai. Yawwa a like ma ka danna mana, ka taimaka, a yi haƙuri don Allah, saboda mene YouTube ta ci gaba da sanar da al'umma watan tashan tamu, musamman tasha ce da take da alaƙa da waɗansu ababe na addini, musamman mu musulmai, kai har da wanda ma ba musulmai ba, ga duk wanda yake jin harshen Hausa. Sannan da Allah yi shiya, je ka Facebook ka mana shiya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu. Subscribe for more videos. Subscribe for more videos. Subscribe for more videos. Subscribe for more videos. Subscribe for more